kato zuwa ga ubangiji ku to azaba bai zo muku ba in ya zo kuma ba mai taimaka muku wa ikhlasu ddin lahu kuma ka sarkake addini ka gare shi wa sabr li hukmihi hankuri da hukuncin Allah wa shukru li ni'amihi kuma godiya ga ni'imar Allah Allah ya ma ni'ima ka gode wa rida bi qada'ihi kuma yadda da kaddaran Allah wa rida bi qada'ihi ka yadda da kaddaran Allah shi ma ibada ne ko menene ya same ka Allah kuma inda muka sai yana cikin ruknonin imani wa raja'u li rahmatihi kuma kwadan rama Allah abinda ke yi kana kwadai Allah ya saka aljanna shi ma ibada ne wal khawf min azabihi tsoron azaban Allah shi ma ibada ne amma jama'a mu sani cewa dun wadanga abubuwa dukkan su suna da foundation shine al-ikhlas wal mutaba'a dun wanga ibadu da muka lissafa wallahi in kana yin su in ba kana yin saboda Allah bane baka da lada ko guda banza ne ala lillahi ad-din al-khalis Allah shike da addini ta cacciya wanda ba suka ta da komai ba وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين با خوري مو دومين كومي با شي دي مو باوتا مع الله شي كدي منا ما سسر كك الدين مو غريش يسا ان با كانا يين سبودا الله با دان وانا والله بنزاني كما المتابع كومي كاكي يين يا كماتا كايش كان كرانتر هو عند محمد صلى الله عليه وسلم annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi sallah ya hawo kan minbari yayi sallah ya gwada muna yace muna sallu kama usalli kama ra'aytumuni usalli ku yi sallah kamar yadda ku gani ina sallah annabi Muhammad ya zo yayi haji akwai wata da yayi haji akwai inda yayi shi yayi layya duka yayi azumi ya gwada muna wallahi ba kai shi yadda yayi ba baka da komai banzani kuma mu sani cewa ba je mu domin komai ba sai dai wanga ibada cikin suratul zariyat in ban manta ba aya 56 Allah madaukaki sarki yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ban halci aljanni da mutum domin komai ba face su yi min bauta maluma suka ce ya'budun ma'ana ya'budun shi min bauta wahidun su kade ta ni kade cikin bauta kuma dukkan manzannin da Allah ya aiko duka ya aiko su ne saboda wanga ibada wani ne farkon su annabi Nuhu alaihi salam